Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safara'u kwana 90 ta runguma ubangidanta Mustapha Fotu a lokacin da za ta tafi gida ya zuwa wajen iyayenta. Kafin mu shiga ba ku labarin, idan yau ne farkon kasancewa ku da wannan tasha tamu mai albarka, sai ku yi haƙuri ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Safara'u ta runguma ubangidan nata ne Mustapha Fotu, inda shi kuma ya kusan kuka lokacin da za ta tafi wajen iyayenta. Safiya Yusuf, wacce aka fi sani da Safa, ta yi bankwana da ubangidan nata ne lokacin da take ƙoƙarin dawowa gida, inda ya kusan kuka saboda kewarta da yake yi. Inda shi ne ubangidanta a harkar waƙa, inda zuwa yanzu sun yi kusan waƙoƙi guda 5 tare da Mustapha Fotu ɗin. Idan ba ku manta ba, a cikin kwanakin nan ubangidan nata ya fito ya yi kace-kace da jaruman Kannywood kan cewa sun taso wa Safara'u ko me ta yi musu. Idan ba ku manta ba, sun yi waƙoƙi tare da ubangidan nata Mustapha Fotu. Daga cikin waƙoƙin akwai wadda ta yi ta farko ta ka gani kwalelanka. Sannan sun yi waƙar da ta girgiza jaruman Kannywood, waƙar da take cewa ta bar sana'ar ga 'yan wahala. Sannan kuma ta yi waƙar da take cewa ai mu ne kyau, mu ne muke sa kyau ta yo kyau tun ba kyau.